Mutan kasa ku rugo mu je, mu san ciki mu san yan waje, domin a daina janje mu je gidaya. Mutan kasa ku rugo mu je, Gidaya, mu san ciki mu san yan waje, gidaya, domin a daina janje mu je gidaya. Mutan kasa ku rugo mu je, mu san ciki mu san yan waje, domin a daina janje mu je gidaya. Mutan kasa ku rugo mu je, Gidaya, mu san ciki mu san yan waje, gidaya. domin a daina janje mu je Idan ka san ka ai zarafi, za a zo batun tallafi. Ita san da za a zo hasabi, an san da kai da 'ya'yanka yara da manya. Mutan kasa ku rugo mu je, Gidaya, mu san ciki mu san yan waje, gidaya, domin a daina janje mu je gidaya. Yan kauye kuku ya yari, ai kun ji har da ku 'yan gari. A ƙarƙiyar batu zahiri, kowa yana fitar ci gaba babu ƙarya. Mutan kasa ku rugo mu je, Gidaya, mu san ciki mu san yan waje, gidaya, domin a daina janje mu je gidaya. Gida gida kusan za su zo, har wanda baya nan ma ya zo. Idan ma'aikata sun ka zo, ba su haɗin kai maza da matan mu yara da manya. Mutan kasa ku rugo mu je, Gidaya, mu san ciki mu san yan waje, gidaya. domin a daina janje mu je Aya ga ci gaban zahiri, mata maza ku yi ahiri. Gida gida ku hau mumbari, ma'aikatan mu duk za su zo gida. Mutan kasa ku rugo Haya mu kai je, gida, mu san ciki mu san yan waje, gida. domin a daina janje mu je Hukumar kula da wannan shiri na ta nuni, ku karzaye mu je har da ni. Rikici gaban zamani, da ni da kai da ke har da kai babu sanya. Mutan